Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu da ke farautar muku sabbin waƙoƙi na Hausa da ma videos. Idan wannan ne zuwanka na farko zuwa wani tashar tamu mai albarka, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin bidiyo. A ci gaba da zaƙulo muku sabbin waƙoƙi. A yau hukumar tamu ta yi nasarar zaƙulo muku wani sabuwar waƙa. A yau hukumar tamu ta yi nasarar soyayya ce ta haɗa ni da ke. Mai suna kai tsaye idan kana neman wannan waka zuwa za ka YouTube channel ɗinsa mai suna Auta MG Boy ka saurare shi. Ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mai albarka wato Hausa Blogger 24. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora. Mun gode. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu da ke farautar muku sabbin waƙoƙi na Hausa. Kar ka manta ka danna mana subscribe a cikin wannan sabon tashar tamu mai albarka wato Hausa Blogger 24. Ka manta ka danna mana subscribe da alamar kararrawa da zarar mun ɗaura sabon